lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambayi wani ya tambaye shi wane ne haqqus suhba yake da haqqus suhba wanda zan kyautata masa, farko ta yi mamanka. Ya ƙara tambaya ya ƙara cewa mamanka, ya ƙara tambaya ya ce mamanka, sannan da ya tambaya na uku ne ya ce babanka. To baban ne ke da wannan ƙarfin game da wannan ya mama. To amma ku ji nan a wannan zamanin ne mutum zai gina gidan shi, maman shi ta fashe da kuka, ya ɗauke ta ya kai ta Nasarawan Kakuri, yana da gida Abuja, yana da gida a nan, amma duka cikin gidajen ba inda maman shi ta cancanci ta zauna, sai ya kama mata haya a Nasarawan Kakuri kusa da coci. Tana kuka ta kira shi ta ce mashi wane ka taimake ni, ba ni da ƙarfi, yanzu ba abin da ya kamata in yi banda bautar Allah, ka kawo ni kusa da coci, kwana suke yi bana bacci, bana iya karatu, bana iya sallah, bana iya komai. Dan girman Allah ka rufa ma asiri, ko ma baka kai ni gidanka ba da ka gina, ka kama man wani gidan in baro nan, ni bana son zama kusa da cocin nan. Yace a mamaki ya hakuri, nan ne fa ya samu. Ta fashe da wanda ke bamu labarin nan shi ma sai da ya kusa kuka lokacin da yake, saboda su abokinsu ne. Maman mutum wannan kuma ya gina gidan, shi kuma maman bata cancanci zama gidan ba. Aka gama gina gidan aka sa ta a boys quarters. Wai mutum bai da hankali a zo gidan shi a tarar da maman shi ne can boys quarters, shi kuma yana nan gaba shi da ƴaƴan wasu da ya ɗauko. ƴaƴan matar da mutum ya auro ya zo ya sa ta a cikin katafaren gida, ya kai maman shi boys quarters cikin kwantena ya aje ta. Hankali ma, ko ba a ce addini ba, hankali ma ya ba da wannan. Rannan ɗaliba nan ta ce a makaranta, na gaya muku maganar nan, ta ce a makarantarsu inda take koyarwa sai suka saba da wata dattijiyan nan abinda take masu shine ta ba su dama su rika ɗiban ruwa a cikin gidan, suna ba yara na makaranta su shiga gidan su ɗaɗɗebo ruwa, ya ta buɗe masu shiga su ɗaɗɗebo ruwa. Wani lokaci ma ita ma ta sa a ɗaɗɗebo a kawo masu ruwa. Ran nan sai ba ta da lafiya, aka shirya daga makaranta aka ce aje a gaida ta, aka je aka gaishe ta, ta ji daɗi. Aka ƙara dawowa, ran nan aka ce masu ta mutu. Sai aka ce aje a shiga, aje a yi ta'aziyya a gaida ta. Suka zo za su shiga gidan, suka tarar da ɗanta a gate yana ta waya yana kiran mutane saboda a zo za kai maman shi. Suka shiga falo inda suka santa ba ta nan, inda suke ganin ta ɗakin ta babu. Suka diba suka yi ta zagaye ba su ji matan gidan ma. Can da suka zagaya suka ji su, ashe suna can boys quarters, suka ji maganar su a boys quarters. Ashe har an maida ta boys quarters. Ta ce ɗakin da aka ajiye ta malam duka hunhuna ne a ɗakin nan, gaba ɗaya duk hunhuna, ba a shiga ciki kwata-kwata. Amma yanzu an kai ta can, sun ajiye ta can, suna jira kawai a yi sauri a raba ta da gidan, tunda yanzu ta riga ta mutu. Dama an sa ta gidan dan dole ne, dan gudun masifan kada a ce ba. Yanzu tunda ta mutu bari a yi sauri a maida ita boys quarters can, aka sa ta cikin ɗakin da ba mai shiga cikin ɗakin, duk hunhuna ne. Yanan gizo-gizo ta babbaye ɗakin gaba ɗaya, ba a shiga, amma ita sun kai ta wurin sun kwanta yanzu. To da ba sai su ɗan ƙara haƙuri ba, wani ta riga ta mutu, su ɗan ƙara haƙuri mana kawai a ɗauka abin nan ba, sai sun kai ta can, saboda yanzu ta zama abin